Muhammad Bashir na da ci gaban wannan rahoton. Shugabannin hukumar gudanarwar jami'ar Maiduguri sun yi tsammanin ci gaba da gudanar da harkokin koyo da koyarwa da tafiyar da al'amuran jami'ar ba tare da samun tsaiko ba. Sai dai an samu cikas sakamakon harin da 'yan kungiyar Boko Haram suka kai yankin na jami'ar, wanda ya janyo asarar rayukan mutane da salwantar dukiyoyi da dama. Jami'in hulɗa da jama'a na jami'ar gwamnatin tarayya ta Maiduguri, Farfesa Danjuma Bako, wanda yana ɗaya daga cikin baƙin da suka halarci shirin barka da safiya, wato Good Morning Nigeria, da ake gudanarwa a gidan talabijin na ƙasa NTA, ya yi ƙarin haske akan halin da jami'ar take ciki a halin yanzu da ma yadda ake gudanar da al'amuranta. Ya ci gaba da cewa hukumar gudanarwar jami'ar da mazauna yankin da masu rajin ci gaban yankin sun zauna a teburin tattaunawa don shawo kan lamarin da ɗaukar matakan kare aukuwar wannan lamari a nan gaba. Dukkan baƙin mahalarta shirin sun gamsu cewa hakika ana amfana da shirin gwamnatin tarayya na ƙoƙarin dawo da zaman lafiya da inganta sha'anin tsaro a faɗin ƙasar nan. Daga ƙarshe sun yi fatan ɗorewar zaman lafiya da aka